Masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Ga labarai daga nan GCMX TV Africa. Yau muna 27 ga watan Janairun shekara ta 2026 miladiyya, wanda yi daidai da 8 ga watan Sha'ban, hijira ta 1447. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana dalilansa na ficewa daga jam'iyyar NNPP. Manyan jami'an gwamnatin Kano na ci gaba da ajiye mukamansu. Jam'iyyar APC a Kano ta tabbatar da cewa Abban shine ɗan takarar gwamna tilo a babban zaɓe mai gabatowa. A ƙetare kuma za ku ji mutane 180 ne suka bar muhallansu sakamakon ɓarkewar sabon rikici a Sudan ta Kudu. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu. Sunana Zainab Abdullahi Tagarji. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya jaddada kudurinsa na samar da gagarumin ci gaba a faɗin jihar Kano. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin bikin komawarsa jam'iyyar APC da aka gudanar a ɗakin taro na Commission da ke cikin gidan gwamnatin ta jihar Kano. Dan za a iya tunawa a ranar Juma'ar da ta gabata ne gwamna Abban ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyarsa ta NNPP, inda ya danganta matakin da ya ɗauka da rikice-rikicen cikin gida da rashin jituwa da ke addabar jam'iyyar. Da yake jawabi a wajen taron, gwamna Abban ya ce a halin yanzu cigaban jihar Kano ne babban abin da ya sanya a gabansa. Yana mai jaddada cewa ba zai bari biyayyar siyasa ta zama tarnaki wajen gudanar da ayyukan raye ƙasa ba. Kano with the center, we are choosing stability over stagnation. We are choosing partnership over polarity. And we are choosing progress over pride. This step positions Kano to benefit more effectively from the federal collaboration in so many sectors of the economy, especially infrastructural development, security coordination, industrial development, power, education, and investment attractions across our states. Gwamnan ya bayyana cewa komawarsa jam'iyyar APC za ta ƙara bawa jihar Kano damar haɗin kai da gwamnatin tarayya domin janyo manyan ayyukan raye ƙasa, inganta tsaron jihar Kano da bunƙasa tattalin arziki da samar da ayyukan yi ga matasan Kano. Bikin sauya shekarar na gwamnan ya samu halartar ɗimbin al'umma, ciki har da mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa Sanata Barau Jibrin Maliya da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sauran manyan jigajigan jam'iyyar ta APC. Nan kuma Air Vice Marshal Ibrahim Umaru mai ritaya ya yi murabus daga mukaminsa. Mukamin nasa na kwamishinan harkokin tsaro na cikin gida da ayyuka na musamman na jihar Kano. An bayyana murabus din nasa ne cikin wata wasiƙa da ya aike wa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ta hannun sakataren gwamnatin jihar Kano, inda aka sanya wa wasiƙar kwanan watan 26 ga watan Janairun wannan shekara. A cikin wasiƙar, tsohon jami'in rundunar sojin saman ya bayyana godiyarsa ga gwamnan bisa amincewar da ya nuna masa, yana mai bayyana cewa an fara naɗa shi a matsayin darakta janar na hukumar ayyuka na musamman a watan Yulin shekarar 2023, kafin daga bisani a daga shi zuwa mukamin na kwamishina. Ibrahim Umarin ya bayyana matakin da ya ɗauka na yin murabus ɗin biyo bayan sabbin sauye-sauyen siyasar da suka faru a baya-bayan nan, yana mai cewa hakan ya faru ne kuma yana kallon shi a matsayin abu mafi dacewa domin kare muradun jihar da tafiyar da gwamnati. Ya ƙara da cewa hidimarsa a gwamnati ta kasance ƙarƙashin tafarkin kwankwasiya, a ƙarshen jagorancin tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya ce ya gini ne akan adalci, ladabi da yi wa al'umma hidima.
To a wani labarin kuma kwamishinan ayyuka na musamman Nasiru Sule Garo shi ma ya yi murabus daga mukamin nasa. Haka kuma su ma wasu manyan jami'an gwamnatin sun ajiye mukaminsu, ciki har da Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso na ma'aikatar cigaban matasa, da Yusuf Kofar Mata na ma'aikatar kimiyya da fasaha, da Darakta Janar na Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta Jihar Kano, Alhaji Laminu Rabi'u da dai sauransu. Sannan kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar wa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf cewa jam'iyyar APC za ta bashi dukkanin goyon baya domin samun nasara a zaben gwamna na shekarar 2027. Yana mai sake tabbatar masa da wa'adin mulki na biyu. Gandujan ya bayyana hakan ne yayin da yake tabbatarwa gwamna Abba Kabir Yusuf bayan dawowarsa jam'iyyarsu ta APC, inda ya bayyana komawar tasa a matsayin wani muhimmin lamari na tarihi da zai amfani jam'iyyar da kuma jihar Kano baki daya. Gandujan ya ce dawowar gwamnan APC tamkar dawowa gida ne. Yana mai tunatar da cewa Abba Kabir Yusuf na daga cikin jika-jikan da suka assasa jam'iyyar ta APC tun da farko, kafin daga bisani ya fice sakamakon bambancin ra'ayi da sauye-sauyen siyasa. Tsawon gwamnan Kanan ya bayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan siyasa mai aƙidar cigaba. Yana mai cewa salon shugabancinsa da halayensa sun yi daidai da manufofi da aƙidar jam'iyyar tasu ta APC. Ganduje ya kuma jaddada cewa bisa tsarin jam'iyyar APC gwamna Abba Kabir Yusuf ya zama shugaban jam'iyyar a nan Kano kai tsaye. Ganduje ya ƙara da tabbatarwa gwamnan cewa za a bashi cikakkiyar dama da adalci a cikin jam'iyyar ta APC, tare da nuna ƙwarin gwiwar cewa za su samu gagarumar nasara a zaɓuka masu zuwa a faɗin jihar Kano. To kada shafa ana kallon labaran daga nan sashin labarai na GCMX TV Africa. Kada kuma za ku ina labaran za su ɗora. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. Hukumar kashe gobara a jihar Bauchi ta ce gobara ta yi sanadin mutuwar mutane 2. Tare da lalata dukiyoyi da darajar su ta kai naira miliyan 259 a jihar Bauchi a tsakanin watan Disamban shekarar da ta gabata zuwa Janairun shekarar 2026. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Bauchin, Umar Lawal, ne ya bayyana hakan cikin wani rahoto da ya fitar ga manema labarai. Jami'in ya ce hukumar ta kai ɗauki a jimillar gobara 167 a cikin lokaci daban-daban, inda aka ceto rayukan mutane 4 tare da kare dukiyoyi da darajarsu ta kai naira biliyan 2.86. Jami'in ya bayyana cewa gobarar ta shafi gine-ginen jama'a da gine-ginen gwamnati da gidaje masu zaman kansu, makarantu, kasuwanni, tashoshin man fetur da na iskar gas, har kuma da ababen hawa a sassa daban-daban na jihar Bauchin. A bayanin nasa, Lawal ya ce an samu gobara guda 10 a gine-ginen jama'a da na gwamnati, inda aka yi asarar dukiyoyi da darajar su ta kai naira miliyan 23. Jami'in ya ƙara da cewa yayin da aka samu nasarar ceto kadarori da darajar su ta kai naira miliyan 855.1, ya kuma ce an samu gobara 80 a gidaje masu zaman kansu, inda aka lalata dukiyoyi da darajar su ta kai naira miliyan 605, yayin da aka ceto kadarori da darajar su ta kai naira biliyan 1.4. Canan kuma dakarar rundunar haɗin gwiwa ta OPWS da ke aiki a jihohin Benue, Taraba da jihar Nasarawa sun gano wata haramtacciyar masana'antar ƙera makamai a Agwatashi da ke ƙaramar hukumar Doma ta jihar Nasarawa. Rahotanni sun ce an gano wurin ne a ranar Litinin yayin wani sintiri da kuma tabbatar da amincewar al'umma da dakarun sashe na 2 da ke sansanin FOB Idadu ke yi
a wani bangare na ci gaba da ƙoƙarin hana masu aikata laifuka samun 'yancin motsi a yankin. Cikin wata sanarwa da muƙaddashin jami'in yada labarai na hedkwatar GTF, Laftanar Ahmad Zubairu ya fitar a Makurdi, a babban birnin jihar na Benue, ya ce wurin da aka gano an ɓoye shi ne kuma ana zargin cewa ana amfani da shi wajen ƙera makamai ba bisa ƙa'ida ba. Jami'in ya bayyana cewa lokacin da waɗanda ke aiki a wurin suka hango dakarun sintirin, da dama daga cikinsu sun tsere. An cafke mutum ɗaya mai suna Baba Oga ɗan shekaru 26, ɗan asalin ƙauyen Aruso da ke ƙaramar hukumar Kokona ta jihar Nasarawan. Yayin da yake ƙoƙarin tserewa ta hanyar ɓuya a saman bishiya, jami'an suka cafke shi. Zubairun ya ƙara da cewa binciken da aka gudanar a wurin ya kai su ga gano bindigogi ƙirar gida guda 6 da kayan aiki daban-daban da ake amfani da su wajen ƙera makamai, da kuɗi naira 40,500 da kuma wayar salula da aka samu tare da wanda ake zargin. Ya ce binciken farko ya nuna cewa wurin na aiki ne a matsayin masana'antar ƙera makamai ba bisa ƙa'ida ba, wanda ke samar da bindigogi ga masu aikata laifuka a cikin yankin da ma wajen yankunan. Ya ƙara da cewa wanda ake zargin na hannun hukuma a halin yanzu, yayin da ake ci gaba da farautar waɗanda suka riga da suka tsere. To yanzu kuma bari mu je ƙasashen ƙetare. Sabon rikicin da ya ɓarke a Sudan ta Kudu ya tilastawa fiye da mutane 180,000 barin mahallansu, yayin da zaman lafiyar ƙasar ke ƙara taɓarɓarewa. Shaidun gani da idanu sun ce fararen hula na tserewa zuwa cikin fadamomi domin tsira da rayukansu, tare da zargin amfani da bama-bamai ba tare da la'akari da rayukan jama'a ba a waɗansu hare-haren da ake kaiwa. Sudan ta Kudu dai, wadda ita ce ƙasa mafi ƙanƙanta a duniya, ta daɗe tana fama da yaƙe-yaƙen talauci da cin hanci tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 2011. A yanzu haka kuma tashin hankali na sake ƙaruwa tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna, inda faɗace-faɗacen suka fi ƙamari a jihar Jonglei da ke arewacin babban birnin ƙasar ta Juba. Wani mazaunin gundumar ya ce an yi mummunan artabu a makon da ya gabata, bayan da dakarun 'yan adawa suka ƙwace ikon yankin na wani lokaci, kafin daga bisani dakarun gwamnati suke korar su. kore su. Rahotanni sun nuna cewa ɓangarorin biyu sun yi arangama sau da dama a cikin shekarar da ta gabata, amma mafi tsananin faɗace-faɗacen sun fara ne tun a ƙarƙashin watan Disamba, musamman a jihar ta Jonglei. Sau da haka muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, sai dai ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana dalilansa na ficewa daga jam'iyyar NNPP. Manyan jami'an gwamnatin Kano na ci gaba da ajiye mukamansu. Jam'iyyar APC a Kano ta tabbatar da cewa Abban shine ɗan takarar gwamna ɗaya tilo a babban zaɓe mai kamawa. A ƙetare kuma mutane 180,000 ne suka bar muhallansu sakamakon ɓarkewar sabon rikici a Sudan ta Kudu. Sau da haka muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci. Sunana Zainab Abdullahi Tagarji. A ci gaba da kasancewa da GCMX TV Africa.